Kwana goma kacal ya rage Nura M Inuwa ya saki sabon album ɗin shi na shekarar 2021. Masu sauraronmu, a yau muna so mu ji ra'ayoyinku a dangane da wannan sababbin album da Nura M Inuwa zai saka. Shin ya kuke kallon kwana goma nan da suka rage a gare ku? Shin sun yi tsayi ne ko kuma za su yi saurin zuwa? Ƙago ku kawai muke so mu ji akan yadda kuka damu da wannan album ɗin. Don haka sai mu tattauna da ku a ƙarƙashin wannan bidiyon ta sashin comment. Muna so mu ji dukkanin damuwarka akan wannan album ɗin a yau. Shin ya ka ƙago kuma ya kuke sauraren shi? Kawai muna so mu ji yanayin yadda ka ɗauki wannan album ɗin a dangane da kai. Masu sauraro mun gode, kada ku manta ku mana subscribing, sannan kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa, sannan kuma kada ku manta da tura shi zuwa sassa na sada zumunta, kafofin sada zumunta. Mun gode sosai.